alaikum. A yau muna ɗauke da applications na game kuma na san insha Allah zai burge yan uwa. Ta haka muna roƙon yan uwa wanda bai mana subscribe ba ya taimaka mana subscribe. Sai ka ba alamar ƙararrawa ta daga kai da za mu saki wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Kada ku manta da Allah ku taimaka ku yi mana sharing din wannan bidiyon a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Ku taimaka ku yi wa wannan bidiyon liking domin ƙara mana yawan mutane masu kallon bidiyon domin ya yaɗu a sauran gurare daban-daban. Wannan application shine idan ka shigo haka ga yanayi da application ne yake. Wannan shine yanayin yadda game din yake. Yan uwa na san insha Allah kuma zai burge ku kamar yadda kuke gani. Insha Allah wannan application ta iya yiwa idan ka wuce gida na farko ba lallai ka wuce gida na biyu ba. To haka dai game din yake ta tafiya. A san insha Allah kuma zai burge ku. Za ku ji daɗin sa. Da haka za mu ajiye muku shi ma link ɗinsa a description ɗinmu insha Allah. Kawai dai roƙon da muke yi domin gudunmawar da muke buƙata ku taimaka ku ci gaba da yi mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kallon fina-finanmu insha Allah. Wannan dai shine application ɗin da muka zo da su na game na wannan bidiyon kuma insha Allah. Kuma muna nan ɗauke da wasu applications ɗin ana a wannan application ɗin shi kuma kun ga yadda yake insha Allah. Kuma za mu nuna yadda za a ɗauko shi ma kuma za mu yi ƙoƙari mu saka muku link ɗin application ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyo. So bayan ka shigo sai ka taɓa ma'ana sai ka zaɓi bindigar da kake so ka yi amfani da ita. Bayan ka taɓa akwai bindigogi ma'ana duk na sayarwa ne waɗannan sai ka kai mataki tukuna. So ga ka ba da dama nan a ɗauka a yi amfani da ita. So yanzu za mu yi amfani domin mu ɗan yi gwaji mu nuna muku yadda abin yake.
kuma wani application din kenan shi ma insha Allah za mu ajiye muku application link din application din a description.